kamar yadda na faɗa da farko, ina zaune mutanen ɓoye suka zo suka samu suka shiga jikina suka tabbatar mun da wai mala'ika Azra'ilu ne, ce a faɗa mun ni nan gaba mala'ika ne. Shine in tafi gidan rediyo nake faɗa musu a faɗa wa malamai da ni in da gaske ne su taimake ni, in ba da gaske bane su cire mun mutanen ɓoye a bakina. Shi yasa in je in yaɗa nke cewa a sanar da malamai har da malam Idris. Damuwa na kenan. Aniyan cutan kowa tunda ban faɗa da niyan a dan cuci wani ba ko wani ya zo guri na ya karɓi magani ba, babu wannan. Amma lalle ina jin yawan maganganu a kunne na yanzu haka ma ina ji. Kamar wasu irin maganganu me ake gaya? Maganganu ai ta zagi na ana ce mun mala'ika Azra'ilu ya turo a gaya mun ni mala'ika ne. Haka suke ta faɗa mun, mace da namiji suna ta mun magana a cikin kaina. Haka suke ta mun. Yanzu kana nufin kana kan baka kenan cewa kai mala'ika ne? Sam ni tunda malaman nan suka tabbatar mun ba da gaske bane, ni ma an ce ba zan ƙara faɗa a kowa ba. Yanzu kai ka yadda kai ba mala'ika bane ba kenan? Yin mana tunda sun faɗa mun ba da gaske bane kan ba zan ƙara faɗa a kowa ba. Ai ni dama na faɗa mutane ba da niyan wani ya ban kuɗi bane ko kuma a taimaken da abinci ko wani abu. Na faɗa ne in dai da gaske ne to taimaka min ya kamata a yi. In ba da gaske bane ya kamata a taimaken nan ma a cire min aljanu. Shi ne abin da ya sa in faɗa. Ka yarda da awarka ta baya ka yi ba daidai ba? Yi mana tun daga manya sun tabbatar min ba da gaske bane kan na yadda mana. To yanzu me yasa ba za ka daina jin abin da kake ji a kunnen ka ba? Wannan a jikina yake, ina zaune tsikan jikina ya tashi na tsorata ko na fara jin maganganu a jikina. Abin da ya faru da ni kenan. Ka ce min a yanzu ma haka kana jin abin da ake gaya maka? Ina jin yawan maganganu yanzu haka ba ni ɗaya bane, akwai mutanen ɓoye a jikina na tabbatar maka. Kullum ina kokarin shan maganin aljanu. Ka dan buɗe min hijabi mana na ji maganar su. Ya za a yin buɗe ma abin da yake jikina, ni ma ba a san rai nake so in ji shi a jikina ba, da zan samu mai taimaka min ina so. Ka ji maganar da take nan kenan. To yanzu me kake bukata yanzu? Ni a taimake ni a inda malamai a sa su taimake su cire mutanen ɓoye a jikina. Lalle abin da ya faru yanzu kenan. Dan su ne suke ta faɗa min wannan magana. Amma cin Azra'ilu. Amma shine maganan ai tunda su suka faɗa min kan magana ya ƙare, kuma ga malamai sun tabbatar min ba da gaske bane. Da yawa mutane a baya sun ɗauka cewa kai mala'ikan ne, me wani sako za ka ba su? Ni ba wani sako, tun daga malamai sun tabbatar ba da gaske bane, shikenan kowa in ya ji magana ya wuce. Lallai halin da nake ciki kan yawan maganganun da nake ji a jikina kuma an faɗa min da in zo in faɗa dama domin malamai ne su sa baki a abin. In da gaske ne in ba da gaske bane shine yake so in ji abin da yasa na damu kenan. In je har gidan rediyo kai tsaye na baza. Ka ce ko tiriliyan aka baka ba za ka daina irin wannan da'awar ta cewa kai mala'ika bane, yanzu yaya ake ciki? Tun da abu ya tabbata ba da gaske bane ni dole in bari. Alhamdulillahi, bisa korafi da muka samu daga al'umman jihar Bauchi, akwai wani mai suna Malam Musa ainihi dan garin Fataskum wanda ya zo yake zaune a jihar Bauchi a unguwar Ibokota, cewa yana da awar shi mala'ika ne. To wannan magana gaskiya tsakani da Allah ya daga mana hankali a matsayin mu na hukuma, la'akari da yawa irin waɗannan abubuwan akan same su a wajaje daban-daban, akan same su a jihohi daban-daban, nan mutane suke da'awa na ƙarya amma su danganta kansu da wani abu don cimma biyan bukatansu. To samun wannan labari ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka fara da bincike, wanda labari ya tabbata mana cewa ya tafi har gidajen rediyo ya je na waɗannan da'awa din cewa shi mala'ika ne, sakamakon aljanu da suka shiga jikinsa suka sanar da shi cewa ba mutum ba. To alhamdulillah, irin waɗannan abubuwa idan ya faru a matsayin mu na hukuma, tunda akwai malamai manya-manya a cikin mu, mukan kira mutum, saboda ba za ka yanke hukunci baka kira mutum ka ba shi fair hearing ba, ka ba shi kyakkyawan sauraro. To adalci abinda musulunci ya tanada, an ce in ja akun fasikun bi na bayin fatabayyar. Idan wani labari ya zo muku daga wajen to ku yi bincike. Wannan shine steps din da muka dauka don mu yi bincike, mu tabbatar cewa shin menene ya dogara da shi yake kiran kansa shi mala'ika ne. To alhamdulillah, mun kira shi, mun tambaye shi, mun masa tambayoyi a hukumance, wanda ta fiskan shari'a mun tabbatar wannan da'awa da yake ƙarya ne. Na farko tukuna ya tabbatar mana shi yana da iyaye, yana da uwa, yana da uba. Ya tabbatar mana yana da mata, yana da 'ya'ya, wanda kuma duka sufofi da alkur'ani da sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar mana ya sha bamban da abin da shi yake da'awa na cewa shi mala'ika ne. To kaga wannan abin da ya kamata shine mu jawo hankalinsa, mu tabbatar masa cewa wannan da'awa da yake ƙarya ne, ba musulunci bane. Irin waɗannan da'awa din ba wani abu bane don al'umma su zo su raja a kansa, su ya fara sai da magunguna, yana karɓan kuɗin mutane daga wannan da'awa da yake na ƙarya din. To alhamdulillah, shi ma wannan Malam Musa da yake wannan da'awa na cewa shi mala'ika ne, mun kira shi, mun masa tambayoyi, mun ƙaryata shi a hukumance, kuma shi ma ya amsa kuskurensa, ya amsa laifinsa, wanda da bakinsa ya ce wallahi sharri ne na aljanu suka shiga jikinsa suke
suke sawwara masa ko kuma suke saka masa waɗannan tunani a jikinsa cewa fa ya ji a jikinsa shi ba mutum ba. A hukumance kun yarda cewa akwai ma aljanun? To a hukumance ba za ka iya ba tunda ba mu tabbatar tukunna ma aljanun yana tattare da aljanun ba. Ana mu fahimta kamar akwai nau'i na shaye-shaye tattare da shi. Bayan kammala bincike a kansa akwai wani mataki da za ku ɗauka a kansa ko? Yanzu haka matakin da muke yi saboda mun fara bincike ne kafin a yi bincike a ƙarasa binciken ma bai wahalar da hukuma ba wajen bincike, amma muna so saboda ya zama darasi ma sauran al'umma. Idan muka gama bincike muka gama hada bayananmu muna tunanin in ya cancanta mu kai shi kotun hukumar shari'a musulunci na jihar Bauchi don saboda waɗannan abubuwa da yake yi din ya zama darasi ma sauran al'umma. Jama'a ni ne Musa Karku wanda ina zaune a garin Abuja ina leburanci. Mala'iku suka same ni suka samu mutanen ɓoye a jikina. Suka faɗa mun ni mala'ika ne. Suka tafi. Shekara na 35 kuma kowane mala'ika an yi shekara 35 ake masa ɗamara. Ni kuma suka hana ni zuwa in shiga ƙofar sama a mun ɗamara. Suka tsaya a kaina. Shine wani mala'ikan Qur'ani ayoyi wanda Allah yake turawa ya kai sako. Ya zo same ni ya sanar da ni. Kan ne yadda in suka same ni suka mun maganan Illuminati amsa dan in na amsa ni ma na zama kafiri dan yi shari'a da Allah. Shine na kiyarda yanzu duk mutumin da ya mutu ko musulmi ko kristan yana matsayin dan Illuminati ne, ko a cire zuciyarsa ko a ebe masa karfin jikinsa ko a cire wani abu koda ko sefa kamar haka a jikin shi a sa a jikin wani wanda kawai ba shi da aiki a cikin sama dan wa'ansu kafiran mala'iku sai dai kawai su sha jini aikin su kenan. Ni ko duk wanda ya mutu ko musulmi ko kirista a dan Illuminati ne kenan. Duk wanda ya mutu yanzu za a ce bai da imani. Duk wanda ya mutu ba shi bane ya jawo wannan abun. Yanzu in mutum ya faɗi ya mutu in ya je sama in suka cire abin jikin shi akwai ayoyin da za su faɗa mar in ya karanta ya zama dan Illuminati, in kuma bai karanta ba yana nan a matsayin sa na musulmi ne ya ci gaba da sallah. A haka suka ja mutane suka yawa sosai, shine suke so su ci gaba da Illuminati da mutane. Ni kuma na ki yadda. To kai wani gudumawa zaka bayar da ka yadda ka shiga Illuminati? Da na yadda na shiga Illuminati dukkan mutanen duniya sai sun salwanta. In dai kai musulmi ne in ka mutu ka salwanta kawai. To tunda na ki yadda kuma yanzu ba abin da ya rage, in na mutu da mi tashin alkiyuma ne. Ko malamai ka faɗa su bincika wannan maganin haka ne. Yanzu kai ka ceci al'ummar musulmi kenan? Ba dan iya ceton su a yanzu ba, amma na samu damara ta confirm zan kashe Illuminati. Mala'iku daga kan sama ta 7 har sama ta 1 sai na karar da su sanadiyan al'ummar musulmai. Wasu irin mala'iku, musulman ko kuma arna daga ciki? Duk mala'ikan da yanzu yake cikin sama in dai mai damara ne baya musulunci. Na faɗa maka wannan maganar gaskiya ne, ka samu malami ka faɗa mara bincika. Amma ka ce akwai mala'ika mai sako da alkur'ani ya same ka, har da shi a cikin wanda ba sa ba a cikin halittun mala'iku ba mutum bane, aya ne. Kamar yadda zaka ji an ce mala'ika kaga zaka iya rubuta da ayar alkur'ani ko to haka Allah zai kira ayar ya tura ta sako da yake shine mala'ika zai je kai sako. Wannan idan wasu suka ci kana irin waɗannan maganganun za su ce kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa na like. Ka latsa nan domin tura bidiyon nan ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiyan tashar Mamaki TV da na subscribe. Ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka ringa samun bidiyoyinmu da zarar an ɗora.